ku danna mana liking, kana ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Tashar mu ta Mama Hausa TV, ku kasance da mu. Mun gode. Shi fa ba ya ta zo na cin bane baya ci. Allah mai amfani da wannan damar kai ba ce ƙara dawa ba ce ƙara dawa dan Musa La ƙara lafiya ka jaye Ten five dai. 96 da ma ake kaga sai kaya ina ba sai ga 10-5 ai da sai da aka ci ga ta nan ai Yusuf ya kara haka Jumana ciro shi Musa Abarif ka busa faul kuma ya fi sai a tsaya yi ai da kana kallon bol ba ka kallon musan da tunali ko kallon bol wallahi
Ku danna mana liking, kana ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Tashar mu ta Mama Hausa TV. Ku kasance da mu. Mun gode.